dan uwa idan dai wannan karo ne karanka na farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka mai suna Ilia Bus TV to ka danna mana subscribing da kuma alamar liking domin shi ke ba mu damar kawo muku sabbin shirye-shirye. Kada yi zuciyar maza ya ta daure. Yahya kaka. Alhamdulillah. Ayye daga ta. Alo, Yahya kaka.